Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar da su gaggauta miƙa mulkin ga hannun farar hula, kazalika su koma barikokinsu cikin kwanaki 15. Ta cikin wata sanarwa da Kwamitin Tsaro da Zaman Lafiya na wannan ƙungiya ta AU ya fitar, ya yi wannan umarni tare da yin Allah wadai da wannan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar. Inda sanarwar ta kira da kakkausan murya ga sojojin ƙasar ta Nijar da su gaggauta komawa barikinsu nan da kwanaki 15 masu zuwa. Kazalika su miƙa mulkin ga hannun farar hula. Ita ma ta ɓangaren ƙasar Amurka, ta bakin sakataren harkokin wajen ƙasar ta Amurka, Anthony Blinken ya bayyana cewar ƙasar Amurka za ta dakatar da baiwa ƙasar Nijar tallafin miliyoyin daloli da take yi. Wannan da yana zuwa a daidai lokacin da ya rage kwana ɗaya tak ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da zamanta na gaggawa da ta yi kira wanda zai gudana a gobe Lahadi domin tattaunawa akan juyin mulkin da aka gudanar na Muhammad Bazoum a ƙasar Nijar. Juyin mulkin da ƙasashen duniya da dama suka yi Allah wadai da yinsa. Idan za ku iya tunawa dai tun a safiyar ranar Laraba ne, ƙasar Nijar ta tashi da shirye-shiryen gudanar da juyin mulki daga sojojin ƙasar, wanda daga bisani juyin mulkin ya tabbata. Janar Abdulrahman Chani ya bayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar. Kawo wannan lokaci batun juyin mulkin da sojoji suka gudanar a ƙasar ta Nijar shine batu da yake ci gaba da ɗaukan hankalin al'umma a fadin duniya da sauran ƙasashe da dama da suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.